makamantan haka a wani lokaci zaka je Play Studio don sauko da game ko kuma wani application zasu ce maka dole sai ka biya sannan kai downloading to dan haka ayo insha Allah bidiyon mu zai muna bayani akan wannan problem wanda ke damun mutane da dama wasu wani lokacin ba su da katin da zasu yi downloading din application din amma idan ka bi mu har cikin wannan video zaka yi downloading din wannan application wanda ka gani a Play Store aka nuna maka sai ka biya zaka yi downloading din shi kyauta kafin mu je gabatar da wannan tutorial dan uwa ka duba kasan bidiyon da kake kallo zaka ga wata kalma wacce aka rubuta subscribe mun roƙonka da ka danna mana ita mu je cikin tutorial din nan kai tsaye to dan uwa da fara dai ana buƙatar ka bude Play Store na wayanka domin kai search na application inda suka nuna maka cewa dole sai ka biya kuɗi dan bayan ka yi search din shi kamar haka sai ka jira ya bude kun ga kamar da ku gani anan sun ce sai mun biya mai downloading to ya ne zamu yi to ka duba a description na wannan video zaka ga application din sai kai downloading din haka zamu shiga cikin application din wanda zamu yi downloading wannan application din kyauta a cikin shi wannan shine wannan application dan haka sai ka jira idan kai install din shi zai yi maka search kamar haka ya bude dan haka idan ka zo baronka da komai kawai zaka yi search na application din ka dan haka mu bari mu fito wannan application din wanda suka ce dole sai mun biya ya fito inek icon haike so wannan application da suka nuna mana a Play Store dole sai mun biya dan haka anan kyauta za su ba mu damar mu yi downloading din shi so bayan ya bude mana kamar haka za mu yi ƙasa kamar da kuke gani domin mu duba application din nan so wannan shine application da muka yi search a Play Store suka ce sai mun biya kuɗi sannan mu yi downloading din shi dan haka bari mu danna shi kamar haka Okay kamar da kuke gani gashi ya bude da haka nuna mana mun install sai mu danna install kamar da kuke gani kamar da kuke gani gashi nan zai yi downloading da haka network ina na yin slow da haka sai mun jira shi domin yayi downloading idan ka zo kai ma ka danna zai yi maka downloading kai tsaye da haka ni ina da problem na network So anan zance da ku assalamu alaikum mu sake haɗu a cikin wani sabon bidiyo nan kada ku manta ku share na wannan bidiyo domin ku ba mu ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kama ku da tutorial makamantan wannan masu matuƙar amfani